ga wani two dimensional shape ɗin square. L ɗin nan ko ina nufin ko ina tsayinsu ɗaya, length kenan gashi anan L na nufin length. Area for this square is L square, ma'ana L times L, nan times nan, ko kuma nan times nan shine ba da L square. L times L is L square. So muka ɗauki wannan misalin aka ce calculate the area of the following. Misali ga wannan square ne, an ba da length ɗin 3 cm, ma'ana nan ma 3, nan 3, nan 3, saboda ko'ina tsayinsu ɗaya ne. So in aka ce a nemo area of this square, zai zama na cewa zai zama area muka ce is L times L, wanda shine zai ba mu L square ɗin, kuma the L ɗin is 3 cm, don haka 3 times 3. So when you multiply this one, za mu samu 9 cm square. Da haka wannan square ɗin na farko area sa is 9 cm. Shi kuma wannan na biyun da aka ba mu shi a matsayin 2.1, zai bi zama na cewa area is equal to L times L, shi kuma sai zama na cewa 2.1 times 2.1. Wannan in muka yi multiplying zai ba mu 4.41 centimeters square. Wannan shine abin da zai ba mu. Hakanan dai a square akwai perimeter. Banda area yana da perimeter. Perimeter na nufin kewayensu gaba ɗaya za ka tattara nawa ne za ka tara su, shine kamar da muka rubuta a nan. Perimeter is equals to L plus L plus L plus L, wanda a takaice shine zai ba mu 4L. L plus L 2L, 2L plus L 3L, 3L plus L 4L. Yanzu idan da za mu ɗauki wancan misalin na ɗazu wanda aka ce mana L ɗin is equal to 3 centimeters. Inda za a ce mana mu nemo perimeter, so zai zama perimeter is equal to, ko ka ce 3 plus 3 plus 3 plus 3 guda hudu kamar yadda yake a nan, ko kuma ka ɗauki wannan tsarin na biyu ka ce 4 times L, sai zama na cewa 4 times L ɗinmu is 3, so 4 times 3 sai ba mu 12 centimeters. Amma fa a perimeter ba a sa square, a perimeter ba a sa square, kar a manta da wannan. Haka nan kuma idan ɗaya na ɗazun ne, shi kuma na biyun wanda aka ce kowane ɗinsa is 2.1 centimeters, idan aka ce a nemo perimeter wannan, shi kuma zai kasance shi ma dai 4 times L ɗin 4L. So we say 4 times our L is 2.1. In muka yi wannan, abin da zai ba mu shi ne za mu sami 8.4, sorry, zai ba mu 8.4 centimeters. Wannan shi ne perimeter, shi kuma wannan na biyu.